To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da ziyartar wannan tasha mai albarka. Idan wannan shi ne farkon shigowarka wannan tasha tamu, ka shiga ka danna subscribing sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yau ma dai mun zo muku da wani sabon al'amari idda Dauda Kahutu Rarara ya yi wa injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso wata sabuwar waƙa idda yake ce mai yaran tsula suna tangan-tangan. To, idda injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya fusata shi ma ya mayar da martani ya sa aka buga jajayen huluna a matsayin cewar uwar Dauda Kahutu Rarara ita ce tsuleliya. Shi ma yadda ya mai da martani saboda abin ya mai ciwo. Tom, a yadda dai matasan Kano suke cewa gaskiya Rara za su ɗau mataki a kan shi saboda ya raina manyansu da ke cikin jihar Kano. Musamman ma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ana ganin shi a matsayin dattijo wanda su magoya bayansa suke cewa ba za su jure wannan abun ba, dole ne su ɗau mataki a kan wannan rashin mutuncin da wannan mawaƙi yake yi musu. To, a yanzun dai a gaskiya Kano ta ɗau zafi sakamakon cewar magoya bayan injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ransu ya ɓaci sosai saboda a yadda suke cewa a yanzu matuƙar idonsu idon wannan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara to sai dai ƙafarsa ta ƙwace sa, domin wallahi sun yi rantsuwa da cewar tabbas sai sun ɗau mataki a kansa, sai sun yi mai rashin mutuncin da bai taɓa tunani ba saboda Kano ba Katsina ba ce. To, a yanzu dai halin da ake ciki magoya bayan injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sun ɗau alwahin cewar idonsu idon Rara sai dai ƙafarsa ta ƙwace sa, sakamakon ya raina musu jiha, ya zama kamar ɗan jihar Kano, yana yin abin da ya ga dama, yana yin abin da a cikin jiharsa, jihar Katsina ba zai iya yin wannan abun ba saboda ya raina manyan Kano. Musamman injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Malam Ibrahim Shekarau da sauran dai manya-manyan dattijan cikin Kano tsofaffin 'yan siyasa. Idda ku magoya injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso magoya bayansa suke cewa tabbas duk abin da ya biyo baya, duk abin da ya samu Rara, duk abin da suka yi mai shi ya siya, sakamakon ya raina mutan jihar Kano. To, a wata manuniyar dai wasu mutanen suna cewa ai halin siyasa ne ko ma me ya yi ba laifi ba ne ba, wasu kuma suna cewa duk da haka amma da akwai raini. To, gaskiya dai wannan babban al'amari ne, ya girgiza mutanen da ke cikin jihar Kano, sannan ya girgiza mutanen da ke cikin wannan jam'iyyar mai alamar nasara, jam'iyyar NNPP, sakamakon wannan cece-kucen da ake yi yanzu haka wasu mutanen suna nan su ma sun ɗauri aniyar cewar tabbas za su hukunta wannan mawaƙi Rarara ba a kotu ba, za su hukunta shi da hannunsu domin wannan cin fuskar da yake wa mutanen Kano, wannan raini ne, tabbas za su ɗau mataki a kan shi. Matasan Kano sun sha alwashi za su ɗau mummunan mataki a kan wannan bawan Allah.